Ay, mother, tinga. Hey, hey, hey. Where baka gane wannan ba? Baka san ta ba? Dan Allah ka shiga, dan Allah. Ai, ga ma ka shiga hakina. Ah, ka dan Allah ka shiga hakina. Ina ga ma. Ina bura ba kare kiyo kina. Matar janar soja ce fa. Kai. To, wallahi la ilaha illa wannan dai matar. Wannan matar. Kadawo. Kadawo. Eh, atadawo. Tadawo. Sanda zuwa. Eh, kai. Kai. Allah ya dariya take wallahi kai dariya take kai dai na ga kai ya take ka ga mu kai kai baby no have you seen him yes ka go yes kai yes ka yes kai kinga to kai eh wallahi ba so da in ki kamne kai zo mu tafi gidan mu No. Baby, have you seen him? Yeah.